Mai sona ina kishe kin bar ni cikin kaɗaiciya da alƙawarin ba zan yi soyayya gun wata baya yake. Babu wege ke saka zuciya kuka idanuna su bar hawaye tun karama ana maraka ki tuno alƙawarin da mun kai kan tafiyar makin ɗauka kuma kin ka tafiya kina da rai ko babu ina cikin shakka na duba cikin gari harama an yi ɗaukuna leƙa ma laifi rayuwa kan ciki ya dungun kina tuba. Kuma ki tuna da yanayin da zai shiga kinkikin mance ya zan nutsuwa ina cikin raɗaɗi ko na sai kunci neman ki nake dare da rana kin ga asin kina zarance na yi miki so na gaskiya ya za a yi ne ko yan mance mun saba cikin su mata banga kamar tana duba. Waya akwai foto ga wanda ya rasa mai so ta saman yarda yau gani cikin ƙangin rayuwa ta yi mun tsada tunani na kina da rai ko babu mai yau zaman ita ina ma nisan inda kake kore na ne ko zambada dan fansa ga rayuwar ki ne bar kike da cikin haiba. Ina mafita ina buƙatar jihar ra'ayin kudin yana ina roƙon ilahu sai ke mai ikon dare rana shi ne ya nufa da kadarar da nake ciki dole in zauna da hali na gare tana rakin nasaba a wajen iyayena da sun ganni su ganni tare da ita na bila mun saba. Ya fiti yadda zan furta nema ku nake dare da rana na kai ki gida na yan huta matsayin mata ina mijinki a kai mu gida cikin gata amma ki tafi kin bar ni ne ɗaya ba ni da wadda zan zanta da wuri ki taho idan kina je na kira in walakanta buri na a gan mutane da ba ke ban cire ba. Kuma kin ka tafiya kullum tunani na ke da shi ko zan kwanta in kin tafi ne ila wajen laka ji kanta na yi kyan fata idan
nan ku da rai ina jiran kike dawo kin ji yar auta tuna alƙawarin da muka yi wa kan soyayyar mukin furta zaki yi da ni yau yakin ce ba zaki kina ba mai sona ina kije kin bar ni cikin kadaiciya da alƙawarin ba zan yi soyayya gun wata bayan